kirki in ya mutu yana da wuya a samu irin shi, amma dai duk da haka ba za mu yanke kauna ba. Wannan bawan Allah cikin manaƙibin shi, darajojin shi shine yana daga ƙarshen irin waɗannan shugabanni da wannan ƙasa ta yi babban rashi, domin duk alamun shugabanci sun tattaro game da shi, na hankuri da afuwa da tausayi da yafewa. Bawan Allah nan yana shugaban ƙasa, ya ji labari akwai waɗansu hafsoshin soja suna ƙoƙarin su jiye mulkin shi. Da ya ji wannan labari, ya san kuma suwaye waɗannan mutanen, farkon abin da ya yi maimakon a rubuta sunayensu a fito da su a yi musu abin da ake wa soja shi ne a kashe, sai ce ya kira malam ya aike shi wurinsu, malam je ka gaya mutanen nan na ji kishin-kishin, na ji labari, na ji security suna so su yi mulki, amma ni ina jin kunya a tarihi a ce ni na cire 'ya'yanmu daga soja ba yanzu yara su ba, to da shi abin kunya ne a wurin cewa ya cire 'ya'yansu don suna so su mai jiyan kunni, gara su yi din ma da a ce shi ya cire mutane daga soja. Suka karyata suka ce a ba soja ba mulki ba juyin mulki za su yi ba. Daga baya aka yi, aka kulle mutumin nan shekara biyu da ni da malam da kuma shugaban intelligence na soja, Director of Military Intelligence DMI na wannan zamanin. Mu uku mu ne mutanen farko da muka haɗu da shugaba shagari lokacin da aka yi wani juyin mulkin da shi kuma aka sake shi. Mun je mun same shi, yake gaya wa malam, muna zaune a kujera, bayan mu akwai window, sai jaye labulen window nan, yace malam ka gani, bayan ta an saka jarida, yace to shekara biyu ina zaune cikin wannan gida ko hasken rana ban gani ba, amma ya gode Allah ko ciwon kai bai yi ba. To alif ɗari 2007 bayan an mishi wata rasuwa, ni da kaina na je na same shi, mun zauna mu biyu, na mai ta'aziyar yaron da ya rasa, sannan kuma na roƙe shi, ni na nema na roƙe shi, na ce mishi don Allah ina son ka yafe ma mutanen da suka yi maka juyin mulki. Sai ya ce min na yafe musu. To irin wannan shugabanci muke bukata, shugabanci mai sanin maslahar mu. Shi ya gagara ya rasa shugabanci da mu rasa dakarai. Afuwa, bayan sanin maslaha, afuwa mutanen da suka mishi wannan, ya ce ya yafe musu. Muna roƙon Allah shi ma ya yafe mishi, kuma muna roƙon Allah ya zama shi alheri, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan shugabanci nadama ne kuma baƙin ciki ran tashin kiyama. To bawan Allah na alhamdulillah an ɗauke mishi wannan nauyi, kuma da aka ɗauke mishi ya samu ya je gefe, bai sa bakin shi cikin siyasa ƙasar nan ba, ya zama kowa uwan shi, kuma duk abu na haraka na taimako yana yi. Sannan bawan Allah nan bai mallaki komai ba, amma ya juyi mulki a kan suna handaman kuɗin jama'a. Bayan an ƙare mulkin sai aka gane ba abin da ya mallaka banda gidanshi nan na shagari, sai da aka yi wani shugaba ya yi shugabannin ƙasa gidaje, ya mishi a Sokoto. Haka ma shugabanninmu na da suke. To waɗannan shugabannin Allah ya ba su taimako, domin sun taso a cikin al'umma, sun san al'adar musulunci ko da ba su yi ilimin musulunci ba. Sun fito da gidajen manyan mutane, kuma al'adar mutane ba ta gurɓace ba, saboda haka sun karanci addini a aikace, kuma suna tabbaka shi.
matsalar da muka samu bayan tafiyan wayannan shugabanni shine an samu kuma ɗan su shugabanni da suka taso renon turawa ba su da sila da addini shi yasa suke wayannan kurakurai to amma zan muku bishara alhamdulillah ku masu tasowa wannan karatun da ake yi su na farko ba samu ba saboda ka a cikin ku nan insha Allah nan gaba in an samu shugabanni ba za su zama kaman su ba domin kun karanta addini abinda ake so al'umma ta hada kanta kuma ta yi wa juna afwa kuma ta san maslahan kanta kada mutun dan maslahar shi ya mance da maslahar al'umma kullum mu duba mai al'umman nan ne yafi mata alheri mu yi shi ba abinda yafi maka alheri ba domin lokaci maslahan al'umma takan bambanta da ta mutun to duk abinda za mu yi a siyasa mu duba maslahar